Jama'a barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. A karon farko tun bayan da suka kwaci mulki, 'yan Taliban sun zayyana yadda za su tahiyar da Afghanistan. Za mu kuma ga yadda rihi makarantu sakamakon annobar corona ya janyo wata ɗaliba cikas a India a ƙoƙarin da take na gujewa rayuwa akan titi. A sanarwar farko da suka yi a ƙasar Afghanistan, 'yan Taliban sun ce ba za su ci gaba da kai har-haren ta'addanci a ƙasashen waje daga Afghanistan ɗin ba. Sun kuma ba da tabbacin cewa ba za a taɓa lafiyar mutanen da suka yi aiki da dakarun ƙasashen waje ba. Kuma za a ƙyale mata su ci gaba da karatu da kuma aiki, amma a ƙarƙashin tsarin musulunci. Ga Ibrahim Mishinyawa da ƙarin bayani. Jamhuriya ta faɗi, shugabanninta sun arce, mulkin Taliban ya dawo. Rana bayan rana ana ƙara ganin mayakanta a kan titunan Kabul. Suna sintiri tare da motocin da sojin Amurka suka bari ko kuma da dakarun gwamnati suka rasa. Sun ɗauki aikin don nuna cewar a yanzu su ne ke da iko da kuma nuna sabuwar fuskar Afghanistan ga duniya. Taron manema labaran farko a yau na mutumin da ya daɗe ba a san shi ba. Kakakin Taliban Zabihullah Mujahid da ya nuna fuskarsa a karan farko ga jama'a ya bayyana saƙonsu ƙarara. Ana mutuwa a wajen yaƙi, ba mu kisa don ramuwa. Hakan ya faru ne kawai saboda yaƙi ne muke yi. Mun yi wa kowa ahuwa, muna son su yafe mana. Saƙo kuma ga matan Afghanistan da ke cikin ɗarɗar. Babu wani abu da zai shafi mata a mulkinmu. Mutanenmu sun amshi cewa matanmu musulmi ne, sun amince da dokokin musulunci. Idan sun ci gaba da rayuwa kamar yadda shari'a ta tsara, za mu ji daɗi, za su ji daɗi. Rana bayan rana 'yan Afghanistan na sake amincewa da Taliban tare da jiran kalamansu, to amma abin da zai sauya a rayuwarsu. Bari mu ga abin da zai kasance a Afghanistan. Ina son zama a nan, ina son yi wa ɗalibai na gwagwarmaya, ina son yin gwagwarmaya don burinmu ga Afghanistan, na kuma san abubuwa ba za su sake zama yadda suke a da ba ko kaɗan, dole kawai in kasance a nan. Tuni mata sun soma hawa tituna, suna kururuwar muna nan, aiki da ilimi da damawa a harkar siyasa 'yancinmu ne. Sun shaida wa 'yan Taliban mata su ne rabin al'ummar Afghanistan, kar ku ɓata mana rai. Ku kasance muryarmu. Dubu hoto ɗaya kawai na tarin yawan 'yan Afghanistan da baƙin da suke tserewa cikin hanzari. Kwashe mutane daga filin jirgin Kabul ya ci gaba cikin ƙarin sauri haɗe da na Burtaniya. Za a samu lokacin rudu a tsarin. Ina jin a zahiri abin farin ciki shine a cikin gajeren lokaci abubuwa na ci gaba da gudana yadda suka kamata, suna kasancewa cikin tsanaki. Akwai yiwuwar samun ci gaba. 'Yan Taliban na yin alkawarin samun zaman lafiya, kuma da wata gwamnatin da ta sha bamban a wannan karan. Kalamansu sun sauya, mutane da yawa suna jiran su ga abin da a zahiri suke nufi. To al'amuran da ke faruwa a Afghanistan ɗin sun ɗauki hankalin jama'a a sassa daban-daban na duniya. Yusuf Ibrahim ya kasai ya jiyo mana ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya. So gaskiya abin ba ma jin daɗin yadda abin yake kasancewa. Domin idan ka kalli yadda su 'yan ƙasa suke wannan gudu, suke bin jirgi yana gudu, so suna ɗaɗɗafewa, wannan abin ya zama matsala ne. So mu abin da muke so akan wannan abu, yadda wannan abu ya faru shine muna so ya zamana cewa su wayannan gwamnatin ta Taliban ya kamata a ce idan har ɗan ƙasa yana da right na yayi addinin da yake so, to ya kamata a ce kowa a bashi ya zo na yi addinin da yake so a wannan ƙasa. Na yi farin ciki sosai akan wannan nasara da Allah ya ba Taliban na ganin cewa ta anshe mulki akan gwamnatin da take shugabanta ƙasar Afghanistan, saboda wannan mulki nasu a gare su ne aka kwace shi tsawon shekaru 20 da suka gabata, kuma yanzu Allah ya ba su dama sun dawo sun anshi mulkin su. Abinda dai muke fata idan suka shiga cikin gwamnati suka daidaita abubuwansu, su ci gaba da tafiyar da tsari kamar yadda shugabansu ya alƙawalanta,
akan cewa za a ci gaba da ba mata dama su ci gaba da karatu da kuma wasu abubuwa na ci gaba. Gaskiya abin da 'yan Taliban suka yi ba su kyauta ba. Dalili abin da ya sa ce ba su kyauta ba saboda akwai waɗansu mutane da dama yanzu sun shiga wani halin kaka. Makaga sun shiga hakkinsu. Saboda haka a nawa ra'ayin bai cancanta su yi haka ba. Yanayin dai yadda abin da yake faruwa a wannan ƙasan dai to gaskiya dai abu ne da ya kamata a ce mu su shugabanni su yi amfani da wannan dama su kwantar da mutane al'umman ƙasan hankali su kuma kwantar musu da tunaninsu ta yadda ba za su danga ɗaga musu hankali ba. Ni hakan bai min daɗi ba. Na so cewar wata ƙasar ta shigo ta taya ta don ta karɓi ƙasarta. Wasu 'yan Najeriya kenan, to za ku iya samun wasu bayanan akan 'yan Taliban din da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Jami'ai a Nijar sun ce an kashe mutane 37 a harin da ake jin masu kishin Islama sun kai a yankin Talabiri na yammacin kasar. Maharan akan babura saba da makamai sun afkawa ƙauyen Daredai da yammacin jiya Litinin, inda suka hallaka mutanen da ke cikin gonakinsu suna noma. 13 daga cikin mamatan ƙananan yara ne. Akalla mutane 10,000 galibin su mata da yara sun tsere zuwa Chadi daga arewacin Kamaru bayan mummunan rikicin da ya barke tsakanin al'ummomi a makon nan akan albarkatun ƙasa. Rahotanni sun ce mutane 12 sun rasa rayukansu, wasu fiye da haka kuma sun jikata a tashin hankali. A lokacin da Asma Sheikh ta sami shiga wata hitacciyar makarantar gaba da sakandare a Mumbai, ta yi murna matuƙa. To amma shekara 2 bayan haka bata taɓa ɗaukar darasi ko da ɗaya ba a harabar makarantar, saboda a rihe makarantu fiye da shekara 1 a India sakamakon corona. A yanzu ta damu kan yadda annobar ta katse mata hanzari a kokarin da take na gujewa rayuwa akan titi. Ka Haruna Shehu Tangaza da labarin Asmar. Ba zan iya halartar ajujuwan intanet yayin da nake kan hanyar gefen titi ba. Asma ba ta da gida, kuma tana da babban buri na gina wata sabuwar rayuwa. Zan gama makaranta sannan in ci gaba da karatu. Zan yi karatu tukuru ta yadda zan saya wa iyayena gida. To amma annoba ta dagula shirye-shiryenta. A koda yaushe, Asma na zama ne akan titunan Mumbai a India. Ta samu gurbi a wata nagartacciyar babbar makaranta dab da bullar annoba. Nan da nan makarantar ta rufe, kuma bata bata damar halartar aji ba. Ta yi ta faɗi tashi da bin darussan intanet. Tsarin baya aiki ko kaɗan. Akwai ɗimbin ƙara. A dole in yi karatu ƙarƙashin fitilar titi mara haske. A wasu lokuta 'yan sanda sukan kore mu. A lokacin babu wanda zai zauna ko ya tsaya a nan. Don haka sai na ita gararan ba. Da wuya ka yi karatu. Ta ce ko baccin kirki ba ta iya yi da dare. Ba na yin bacci a duk tsawon dare, haka ma mahaifiyata. Idan muka kwanta, maza kan zo su yi bacci a kusa da mu. Don haka muna bacci ne a rike da gora a hannunmu. Labarin Asma ba sabon abu ba ne. Nazari ya nuna cewa yara marasa wadata ko marasa gidaje sun samu koma baya a makaranta a lokacin annobar nan. To amma Asma na kuma da damuwa game da dacewa da sauran yara idan an sake buɗe makaranta. To a bangaren wasanni kuma club din Barcelona ya ce ana bin shi bashin kusan dala biliyan 1 da miliyan 600. Shugaban club din Joan Laporta ya ce lamarin na da tada hankali. A halin da ake ciki kudaden albashi a Barcelona sun kai kashi 300% na jimillar kudaden shigar da club din ke samu. Mr. Laporta ya dora alhakin bashin akan mutumin da ya gada. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ji ku daga nan London.